yanzu masu kashe miciji a cikin gonakinsu in suka siyo farar ƙasa, wannan farar ƙasa irin wacce ake kwaɓa ta ɗin nan kaga tana tashi kamar wuta, farar ƙasa da wacce ake shafa a gida, to in aka zo suka zuba garinta suka kewaye gonarsu da garinta, duk micijin da ya gani koma zai da baya, saboda shi jikinsa yana da laushi, jikinsa yana da danshi. Ita ko farar ƙasa ko ƙaƙaruwa ya taɓa ta to gurin faffasa shi za ta yi. So da miciji ya bi ta kan farar ƙasa za ka ga ya faffashe ya tsatsage. Ko ka yanzu ka tsoma hannunka a cikin farar ƙasa aka jiƙa ta da ruwa ka tsa hannunka ya asara sake, dan ta farfasa za ga tana yi kamar an sa wuta. To wannan idan ya bi ta kai, wannan garin zai makale a jikinsa, shi kuma garin ruwa yake nema, to da ya ji danshin wannan sai kawai ya manne a jiki, yana mannewa a jiki kawai sai ya fashe ya huda shi, shikenan sai ga ya mutu. Wasu kuma ga sun shuka abin da za su sallame shi ya tafi ya bar guri. To kaga miciji shi ma kamar yadda ya zo hadisin muwadda, wani sahabi ya mutu sakamakon ya kashe miciji, ya dawo gida ya tarar da miciji a tsakar gida bayan ya gama tasa a waje, har ya fushi ya kai mata suka da mashi, ta ce shiga gidanka kaga abin da ya fito da ni waje. Ya je ga miciji, ya je ya caka masa mashi, suka mutu shi da micijin. Aka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to akwai waɗannan aljanu a Madina waɗanda suke juyewa su zama irin wannan. So mutum ya ga irin wannan, maimakon ya fara kai farmakin kashewa, kamata ya fara neman ko ya nemi ya bar masa guri. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3